To alhamdulillah na tsinci kaina a Maiduguri a matsayin almajiri wanda ya je karanta alkur'ani, duba da akwai kakana a Maiduguri babban malami ne, Allah ji kansa, Allah mai rahama, alaramma mai gajiran, wanda duk wanda yake garin Maiduguri ba zai kasa sanin alaramma mai gajiran ba. So na yi zama a Maiduguri na karatun allo, wanda daga ƙarshe na fara gwagwarmaya ta neman kuɗi, don a lokacin ba na mantawa har Chadi mun je. Yawanci mutane sun san Chadi wuri ne na ruwa, akwai wani ruwa da yake bakin Chadi yadda ake kama kifi, don a lokacin mun yi zama a wannan gurin taru muke na kifi. Idan aka zo aka kamo kifin aka fito da shi, mu za mu tara, mu ware manya, mu ware waye, so a zo a biya mu. So mun yi wannan rayuwar, na yi wannan rayuwar ta taru na kifi. Daga nan na zo na ɗan yi gwagwarmaya a kasuwa, na sai da rake. A lokacin ba na manta na sai da rake, za mu sare rake mu zo mu siyar. Na yi yaro mai kosai a bakin hanya, tana sai da kosai zan mata. Na yi yaron mai sai da abinci, in yi wanke-wanke. Har yaron ɗan Daudu na yi a lokacin, sai lokacin muna da ƙarancin shekaru. Na yi yaron ɗan Daudu, zan mai wanke-wanke, in an zo siyan abinci a siya ɗan ragowar mu karɓa mu ci. So duk mun yi wannan rayuwar. So alhamdulillah da ƙarshe da na dawo garinmu Kano, ban zauna ba, na ci gaba da gwagwarmaya. Na yi acaɓa, ba na manta, na zauna a Jos, na yi acaɓa a Jos. Tun lokacin ma ladies ake hawa a Jos, ba a hawa irin waɗannan baburan na yanzu. Na yi kwandasta, yaron mota, na bi tirela, yaron tirela. So duk na yi waɗannan bige-bigen. Da ƙarshe na dawo Kano, na dawo kasuwa. Iyayena 'yan kasuwa ne a kasuwar Singa suke. Na yi dako, na yi kayi, duk irin waɗannan abubuwan da ka sani na kasuwa da ake, ba wanda ban yi ba. Da ƙarshe da aka ɗan fara harkar wayan nan, da kamar yadda na faɗa a baya, 2000 to 2001 aka fara harkar waya. A lokacin da aka fara kawo kes ɗin waya, daga kasuwar Singa muke zuwa junction ɗin nan na Bata. Akwai masu da kes na waya da wasu abubuwa, za mu kayi na yi, in ka zo za mu karɓa mu je can mu siyo, mu ɗan ci riba naira 10 naira 20 mu kawo. Duk na yi wannan. Da ƙarshe na zo na koma gyaran waya. Na yi gyaran waya. Daga gyaran waya ne muka tafi muke sai da wayar, muka fara harkar wayar. Mun fara harkar waya, na yi ta daga harkar waya. A nan na fara sanin duk wannan wahalhalun da na yi a baya. Daga kan harkar waya na fara samun kuɗi mai ɗan kauri wanda zan rike in ɗan sai kadara ko in sai wani abu. So daga harkar waya, ina jin kafin na fara harkar waya, na yi akwai wani kamfani da ake hada irin man shafawa. Dan lokacin ma a gida suke aikin, a wurin mun yi aiki sosai da su. Daga nan ina jin na fara gyaran waya ma, na fara koyon gyaran waya. Na yi gyaran waya sosai, na zo na fara harkar waya, wanda da ni a lokacin ma idan ka je unguwarmu sunana Garba Waya. Idan baka ce Garba Waya ba wanda ya sani. So na yi gwagwarmaya sosai a wannan harkar, na harkar waya sosai. Na yi siye da siyarwa na waya, don daga waya na fara samun jari. Daga nan muka dawo harkar kyamara. So lokacin da na fara harkar kyamara, alhamdulillah, daga lokacin ban taɓa canja wata sana'a ba in ban da kyamara. Kuma alhamdulillah kyamara ta mana komai, duba da yanayin yadda zamani ya koma yanzu. Kyamarorin in ka kalla za ga ba irin na da ba ne. Alhamdulillah, in ban manta ba lokacin da na fara harkar kyamara, za ga zamanin yana ta tafiya ne. Kyamarorin ana samun canje-canje. Akwai kyamarori masu kaset, aka dawo masu memory, duk ga su nan dai. To alhamdulillah yanzu har kyamara mai tashi sama in ka kalla mana da ita. Kuma ina ganin kusan ni ne mutum na biyu da na fara kawo wannan kyamara a arewacin Najeriya. So alhamdulillah mun samu canji sosai akan harkar kyamara. Duk za ga kyamarorin da muke aiki da su, ko 'yan kudu ba su fi mu kayan aiki ba. Duk inda ka je yanzu, yadda ake ɗaukan hoto na kyamara, ko biki ko fim ko wani abu dai wanda ya shafi kyamara, idan ka je ka ga Bahaushe, to idan ka ga Inyamuri ko Bayarabe, irin wannan kyamara ce za a gani a hannunsa. So yanzu mun kawo gabar da ba a wuce mu. Duk wani abu da ka sani na kayan da ya shafi kyamara, daidai yanda ake tunani, mu ma mun samu wannan ci gaban. Tunda me ya ci gaba, alhamdulillah
yanzu harka an gano harka ce wadda ake samun kuɗi. Akwai waɗanda suke sa kuɗinsa a ciki, akwai waɗanda za ka ga masu kuɗi ne 'ya'yansu sun shigo. Akwai abokai da na sani wanda suke harka kyamara, iyayensu masu kuɗi ne, sun yi karatun boko sun yi komai amma ba su yi aiki ba, sun dawo harka kyamarar. Wasu ma duk mun muka koya masa aiki. To alhamdulillahi wannan ya sa mun samu ci gaba sosai wurin siyan manya-manyan kyamarori na wanda muke aiki da su. In ka kalli wannan kyamarar da ake yi mai tashi sama, za ga kusan yanzu ta yi yawa a Kano. To kaga wannan ma alhamdulillah ci gaba ne. Da sai dai mu kalla a fim, kuma yanzu ta zo mu muke da ita, mu muke siya da kuɗinmu. Tunda yanzu haka ina da kyamarar da take tashi sama akalla sun kai guda 3 kala daban-daban. Wasu in training nake da su, ina koyawa mutane kamar yadda na faɗa ba, yanzu kamfani na zama academy na koyar da ɗaukan hoto da bidiyo. Muna koya kyamara mai tashi sama, muna koyar da irin kamarori irin wannan wanda ake ɗaukan hoto da su, wanda ake yin bidiyo da su na fim da waƙe-waƙe da duk wani abu da ya shafi abin nan. Alhamdulillah mun samu wannan ci gaban sosai fiye da yadda kake tunani. To alhamdulillahi shi kalubale a kullum a ko'ina ba a rasa shi, amma kalubalen da muke samu mu a harkar kamara na masana'antar Kannywood, yawanci mutane wasu suna barin bangaren su tsallako bangaren wasu. Misali, akwai wanda za a ga su aiki za su yi ko na fim ko wani program nasu, su producers ne maybe ko kuma wannan director ne, idan ya tashi zai aikin ba zai ɗauko cameraman ya ce cameraman, in shi producer ko director ba shi da kyamara ba zai ce cameraman je ka ɗauko mana kyamara in baka da ita haya ba, sai shi ya je ya ɗauko kyamara da kansa ta haya. Maybe sai ya kawo maka kyamara mara kyau, ko kuma tana da matsalar batir, ko kuma lens ɗinta ba shi da kyau. So amma kalubale babban kalubalen da muke fuskanta gaskiya a wannan masana'antar a matsayin cameramans bai wuce wannan ba a barin kowa a layinsa, wannan sai ya shigo nan, wancan sai ya shiga can. Yanzu misali, ni kaga cameraman ne, ina da kyamarori na wanda nake aiki da su, don ni gaskiya da wahala kaga naji in zan yi aiki na karɓa haya kyamara, sai dai in aikin ne da yawa ina buƙatar raba kyamarori. So shine da, amma in dai aiki ne wanda ni zan yi ni ina da kyamara, ko duk kyamarar da ake amfani da ita a daidai gwargwado alhamdulillah Allah ya rufa mana asiri a kamfani na akwai ta. So amma akwai da yawa waɗanda sun iya kyamarar ba su da kyamara, to ba a ba su dama su je su nemo kyamarar da kansu sai aikin, sai a je sai producer ko director sai je ya karɓo kyamara, saboda me, saboda shi ya karu, ba zai bari kyamaraman ya dauko kyamara da kansa ya aiki ba. To wannan kalubalen gaskiya yana damun kameramans na Kannywood. Sannan kuma su waɗanda suke siyan kamarorin suke ba da haya, su ma muna da wata babban matsala a tattare da su. Idan suka siya kyamarar suna haya da ita, to ba sa kulawa da kayan, kawai za su siya ne su ajiye su dai a zo a karba a ba su kuɗi. Shawarar da nake so na ba su a wurin, ni misali inda a ce ni ba kyamaraman ba ne, idan na sai kamara da kayan kamara zan ringa ba da haya, zan samo kyamaraman ne, maybe in sa masa albashi, maybe in sa mai wani percentage duk lokacin da aka ɗauki kyamara ya ringa cire percentage ɗin shi, ko ringa cire masa percentage ɗin shi. So siyan kayan a bar su, mutum sai ya sa kuɗi. Akwai wani producer wanda yake da kyamarori yana siya ya ba da haya, idan ka je kaga kayan nasa, in banda kwanan nan da ya gane duk sun lalata kayan, saboda shi baya bi ta kai, za a sai kayan ne sai a zube su. In wani ya zo ya dauka, mai bi wanda ya zo ya dauka ba aikinsa ba ne, ba zai kula da su ba, zai in ya dawo kuma ba za a duba a ga me ya dawo da shi ba. So wannan abin yana ƙara ɓata mana harkar kyamara. So amma in ana kulawa, ana siyo kayan, ana barinsu a mahallinsu, ana bawwake, tunda yanzu harkar an yawaita, akwai yara wanda suka iya kyamarar, wanda suka san kyamarar amma ba su samu dama ba. To idan waɗanda yara, idan ka siyo kyamara ka zo ka ba su, ka samun musu abin yi, sai ka ce to wannan ga kana ofis ina, kana karkashi na, to idan aka zo ɗauka haya kyamara, ko kuma waɗannan kyamarorin na ɓangaren ka ne, in an zo an ɗauka a gurin ka za a ɗauka, maybe akwai sakatariya, amma kai za ka kula mana da lafiyar kyamara. In an zo fita da ita, ka san me take tattare da shi, ka san lafiyarta. In an dawo da ita ka kalla, ka san lafiyar da aka dawo da ita. Idan muna da matsala, kayanmu suna da matsala, maybe muna buƙatar sabis ko wani abu ɓangaren ka ne, to sai ga an samu
kyakkyawan kula na kayan, amma sai a kawo kayan an kashe kuɗi da yawa an zube su, sai a zo a ta ɗauka anyhow wanda ba bai kamata in ya zo a bashi ba sai a bashi. Wani ma aka bashi kwanan nan akwai yaron da ya zo ya ɗauki kyamara haya guduwa ya da ita har yanzu ba a same shi ba. Akalla kyamara ta fi miliyan 1 ya zo ya ɗauki hayar ta ya ji ya yi aikin tun ana waya da shi an daina samun shi a waya wurin wata 3 kenan ya gudu da ita. To kaga duk rashin wannan kulawan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke samu a harkar kyamara. So amma alhamdulillahi duk abubuwan yanzu suna gyaruwa kamar yadda na faɗa maka. Akwai mutanen da suka shigo cikin masana'antar ko wanda dama suna cikin masana'antar sun samu 'yan kuɗaɗensu a wani ɓangare suna ƙara sa hannun jari a harkar musamman harkar kyamara. Sannan akwai harkar hoto na ba mai motsi ba, hoto still picture. To idan ka kalla za ka ga yawanci akwai gidajen hoto yanzu a Kano, wasu ma ba su da ofis, kawai handle a social media suke amfani da shi, kuma za ga alhamdulillah in ka kalla za ga suna yin abu mai kyau. To yawancinsu suna karɓa hayar kaya a wurinmu, kuma suna karɓa hayar kaya a wurin irin waɗannan mutanen da na gaya maka wanda suke siyan kaya su ba da haya. So alhamdulillah ƙalubalen da muke da shi a harkar kamara a Kannywood bai wuce wannan matsalar da na gaya maka ba. Waɗanda suke siyan kayan ba sa tsayawa su kula da kayan su ringa ba da haya. Su kuma waɗanda suke da kayan, sorry a namanta akwai wata matsala da muke da ita, wani ƙalubalen da yake damun mu guda ɗaya. A cikinmu akwai wanda ba su da wadatar zuciya. Za a ga misali an kira ni aiki, mun yi ciniki da mutum na ce zai ban 1000. To sai ya ce shi sai dai ba na 800 ko ya ban 700, sai ya zagaya sai ya zo ya same ka, maybe kai kuma 500 ma an ka karba za ka masa aikin. So kaga wannan ka kashe ka da malmala aikin, ka lalata daraja aikin. So wannan kalubalen ma gaskiya na damun mu. Akwai wanda a cikin mu ba su da wadatar zuciyar ai ya kamata a ce ina da farashi, ko kuma ya kamata a ce aikin da zan ma ya kamata ka bani kaza. To ba sa kallon wannan, kawai su a kira su yi aikin zalamammu kenan. So wannan ma kalubalen yana damun mu gaskiya. Kuma ina mana fatan waɗanda suke da wannan ɗabi'un su gyara. Yanzu misali kamar ni yanzu duk wanda yake Kano ko wanda ya san ni ya san na fi ba da ƙarfi a harkar drone, wato kamarar nan mai tashi sama, wadda za ka ga in ka kalla yanzu ina aiki da 'yan siyasa, ina aiki da kamfanin nuka, ina aiki na fim, ina aikin gidajen talabijin da ina yi da su. To yawanci za ga wani lokacin wasu sai mutum ya kira ka, a kira shi a ce samo mai drone, sai ya ce na san G-boy. To idan ya kira ni ko kuma kafin ya kira ni sai ya yanke hukunci ya ce sai ya ce kaza za ku bada, sai ga kuɗin da ya caje su bai kai kuɗin da zan caje su ba, sannan kuma sai ya zo yana tunanin zan bashi wani percentage. Maimakon ya ce mun G-boy da Allah na samu wani aiki, tunda ana yin haka, tunda ni ina da manajoji wanda suke irin wannan abin suke zuwa su samo min aiki, already in nayi caji na san percentage ɗinsu. Akwai kamfaninnukan da yawa ma ni ba su sanni ba, suna na suka sani, kawai in suka kira ni manaja na zan hada su da su yi ciniki da su, ya caje su, in je in yi aikin, maybe tura yaro zan yi, in je a yi aikin a zuwa editing a basu in karɓi kuɗi. To matsalar da muke samu wannan kalubalen ma yana damun mu. Maimakon ka kira ka ce Jibo na samun maka aiki da Allah ku yi magana da su, ni percentage nake so ka cire min, sai in je in caje su mai magana daidai misali, in caje su yadda ya kamata, tunda ni aiki na ne na san irin cajin da zan yi, sai kai ba aikin ka bane ka yanke hukunci. Jibo ko kuma mutum ya kira ka, Jibo da Allah wani dan aiki zamu da kai, dan aiki 1000 kaza zan baka. To kaga duk wannan ina ganin ba mutunci a ciki, ba mu mutunta kanmu ba, ba mu mutunta sana'ar mu ba. Dan ni ina ganin da ka kira ni ka ce min dan aiki zamu zan baka kaza, gwara ka kira ni ka ce da Allah Jibo zo ka taimaka min zan maka kaman aiki. Ina zuwa ina yin aiki na taimako, so amma duk irin waɗannan matsalolin gaskiya suna damun mu sosai. To alhamdulillah Afirka TV ni ai dan gida ne Afirka TV, dan ba abin da zan ce wa Afirka TV alhamdulillah sai dai godiya. Ni Afirka TV gidana ne, tunda ba wannan ne karo na farko da na zo ba dai, sai dai in ce wannan ita ce hira ta farko da na taɓa yi Afirka TV. Amma ina yi wa Afirka TV fatan alkhairi, Allah ƙara ɗaukaka, ya ninka ƙara ɗaukaka fiye da wadda ake da ita,
kuma ina yi Afirka TV fatan alkhairi. Allah ja zamana.